ma nake jira kafiri kalma gofaya wallahi baba kana ban daki kana karatun ba alƙur'ani qur'ani bane waka risna ba qur'ani bane waka kana ban daki kana Allah wa barka da wallahi ba qur'ani ne ke karanta wallahi ba qur'ani bane wallahi ba qur'ani bane ana fahimta mallabaran yanzu fi sabbin mallabaran yaron nan da shi da cin mutunci a cikin ban ɗaki yana karatun alƙur'ani mallabaran tsarin ne da dai kuwa Allah da aka Allah ba qur'ani ne ke karanta ba zai yadda mallabaran waka ce waka dal almazar alai kaji ko musu yake yi bai ba kaji yana cewa bai ba mallabaran akwai ƙarin bayani ne a ba mallabaran sallallahu alaihi wasallam wai da gaskiyar waka ce ma labarin ai ya fi ni gaskiya la ilaha illallah ran an sha tafa illa la ilaha illa wa shekara tsawon shekara 60 ita nake karantawa a sallah la ilaha illallah amma jahilci ne ba la ilaha illallah la ilaha illallah